Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato biyu daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Kamfanin Beacon mai binciken tsaro a kasar ya ce an kashe mutane da dama a wannan zanga-zangar. An samu fitowar jama'a a kusan jihohi 26 kuma a wannan din sai muka ga cewa an samu mace-mace akalla na mutum 20 wayanda muka iya tantancewa kenan. Ƙungiyar Jama'atu Nasarar Islam kuwa ta yi Allah wadai kan tanzurumar da ta barke a Najeriya kan zanga-zangar. Abin da ake gudun dai Allah ya kiyaye ga shi ke faruwa abin sannu a hankali, babu shakka babu wanda ya isa ya ce ba a cikin halin ha'ula'i a wannan ƙasa, to amma in ya ɓaci hankali bai gushewa. An kuma binne shugaban siyasar Hamas Ismail Haniyeh a birnin Doha na ƙasar Qatar wanda aka kashe a ƙasar Iran. Hukumomin Turkiyya kuwa sun takaita amfani da shafin sada zumunta na Instagram a yau Juma'a. To kafin mu je ga rahotanni bari mu fara da labaran duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanya dukkanin jami'anta cikin shirin kota kwana bayan zanga-zangar da aka yi a jiya Alhamis ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama ciki har da jami'in ɗan sanda. 'Yan sanda dai sun yi arangama da masu zanga-zangar da suka toshe hanyoyi da kuma fasa shaguna inda suka yi ta sata da kuma kutsa cikin ofisoshin gwamnati a wasu yankunan ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce jami'an tsaro sun kashe mutane 13 yayin da suke ƙoƙarin su tarwatsa masu zanga-zangar. Amnesty International ta zargi jami'an tsaron kuma da harbin kan mai uwa da wabi akan masu boran na lumana, sai dai kuma shugaban rundunar 'yan sandan ya musanta wannan zarge-zarge. An gudanar da jana'izar jagoran siyasar Hamas Ismail Haniyeh wanda aka kashe a Iran a ranar Laraba, inda aka yi jana'izar a kasar Qatar. Manyan mutane da dama daga kasashen Laraba da na Musulmi da kuma fitattun mutane daga bangaren 'yan Fatah, babbar abokiyar hamayyar Hamas, su ne suka halarci wannan janazar. Bayan kammala addu'o'i a babban masallacin Doha, an ɗauki gawar Haniyeh a cikin wani akwati da aka rufa wa tutar Falasɗinu, aka kuma da tafi da ita zuwa wata makabarta inda aka binne shi. Dukkaninsu dai wato Hamas da kuma Iran sun sha alwashin ɗaukar fansa akan Isra'ila, wadda har yanzu bata ce komai ba akan wannan hari. Masu amfani da kafafen sada zumunta a Turkiyya sun kasa amfani da shafinsu na Instagram tun daga safiyar yau Juma'a, a wani mataki na mahukuntan kasar wajen hana amfani da shafukan zuwa wani lokaci. Jami'ai dai sun ce an dakatar da shafin ne, to amma kuma ba su ce komai ba game da hakan. Ana ganin dai mahukuntan sun ɗauki matakin ne saboda gwamnatin Turkiyya ba ta ji daɗin irin martanin da 'yan ƙasar da ke amfani da shafin na Instagram suke mayarwa ba a game da kisan da aka yi wa jagoran siyasar Hamas Ismail Haniyeh a ranar a ƙasar Iran. Ofishin yaɗa labaran shugaban ƙasar ya soki shafin saboda abin da ya kira matakin da ya ɗauka na rufe dukkanin sakonnin ta'aziyar da ake. Kamfanin Meta da ke kula da Instagram ɗin bai ce komai ba a yanzu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus ta sanar da cewa za ta samar da taimakon soji ga 'yan sandan Koriya ta Kudu waɗanda ke aiki a iyakar ƙasarsu da Koriya ta Arewa, abin da ya sanya Jamus ɗin kasancewa ƙasa ta 18 da ta bi sahun rundunar da Amurka za ta jagoranta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar yana aiki ne domin kare kudanci ko da yaƙi zai iya barkewa. Da yake jawabi a wani wajen bikin ƙaddamar da rundunar da aka yi a sansanin soji da ke kusa da Seoul, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce akwai buƙatar rundunar ta haɗa kai domin yaƙi da duk wani abu da ke son kawo yankin tashin hankali da kuma rashin zaman lafiya. Tun dai a farkon makon nan ya gargaɗin cewa za a samu haɗin kai sosai tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa, musamman ma dai ta fuskar soji. Sojoji a Indiya sun kammala gina gadar da aka tsara za a yi amfani da ita wajen aikin ceto a jihar Kerala da ke kudancin kasar, inda aka samu zabtarewar ƙasa. An dai samu tsaiko a wajen aikin ceton ne bayan da babbar gadar da ake amfani da ita ruwa ya shafe ta sakamakon zabtarewar ƙasar da kuma ambaliyar ruwa. Tawagar masu ceton dai yanzu za su mayar da hankali ne akan kogin Chaliyar saboda gudun kada
ya tumbatsa ya kuma ƙara janyo wata matsalar. Kusan mutane 300 ne dai kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu, yayin da wasu da dama kuma suka ɓace. Akwai kuma mutane da dama da ke neman mafaka a wasu sansanonin wucin gadi da aka samar bayan da gidajensu suka lalace. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Zanga-zanga kan tsadar rayuwa a ƙasar ta ci gaba a rana ta biyu a jere. Duk da tashe-tashen hankulan da aka samu a ranar farko ta zanga-zangar wadda aka tsara ta kasance ta lumana. Kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka ya ce akalla mutane 20 aka kashe a jiya Alhamis. A cikin rahoton da ya fitar ya ce an kashe mutane 6 a jihar Neja, 4 a jihar Kano sai kuma waɗansu 4 a Borno, sai kuma 3 a Kaduna yayin da 2 a Jigawa sai kuma 1 a Kebbi. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza. Kamar da yadda muka saba yi mukan tattara alƙaluman abubuwan da suka faru ne. To a wannan sai muka ga cewa an samu fitowar jama'a a kusan jihohi 26 kuma a wannan ɗin sai muka ga cewa an samu mace-mace akalla na mutum 20 wayanda muka iya tantancewa kenan. Akwai wayanda muka samu labari amma ba mu iya tantancewa ba. Misali Abuja akwai bayanai da suka zo mana cewa a hanyar airport an samu mace-mace amma ba mu iya tantance shi ba. Haka ma a ta wurin Iyanya mun samu labarin haka amma ba mu iya tantance shi ba. Akwai ɗan sanda guda da aka ce ya rasu. Akwai kuma bangarori nasa haka na gine-gine nasu wanda aka ce an ƙona. Sai kuma a Kano inda muka ga cewa har da kusan sojoji ma da suka je taimaka ma wurare inda 'yan zanga-zangan ku suka kai ma hare-hare haka na kokarin kwasan ganima su kusan zuma abin ya shafe su. To amma kuma duk haka abin da kusan ya burge mu shine kusan taka tsantsan da su jami'an tsaron suka yi ba su buɗe ma 'yan zanga-zanga da wanda suke sace-sace wuta duk da yake an yi kame-kame wanda ake tuhumar cewa sun yi. Ka ce an yi a jihohi 26, wannan na nufin akwai jihohi 10 inda ba a yi zanga-zangar nan ba a bisa binciken da kuka yi kenan. Kwarai duk da yake wayanda dai suka hito bai hili cewa ba a yi ba shine jihohin kudu maso gabas. Duk da yake a jihar Enugu akwai ɗan taro fitowa da aka yi amma dai bai kai kimar da za a ce mun saka shi cikin mizanin wayanda muke ba a wayansu jihohi. To haka ma sauran jihohin kusan 5 ko 4 haka amma dai bai kai mizanin da za mu saka ba a cikin abin da muke lura da shi na zanga-zangan da ake yi. To kamar ta ɓangaren lalata dukiyoyi fa ko kun iya ƙiyasta yawan dukiyoyin da aka lalata a rana ta farko ta wannan zanga-zanga? A'a, ba mu kai ga haka ba duk da yake akwai wayanda suke kiyasin cewa zai iya kaiwa dala misali biliyan 4. To amma mu ba mu yi wannan dalili a namu fahimta akwai wayanda 'yan kasuwa ne masu zaman kansu ba wai na gwamnati ba wayanda abin ya shafe su. Akwai ma wayanda ba ma 'yan kasuwa ba ne. Misali akwai wata mata a Kaduna 'yan zaune gari banza suka shiga gidanta ita ba kasuwa ba ma'aikaciyar gwamnati ba aka kwashe mata kayayyakinta. To kaga irin wannan yana da wuya misali ka iya kimantawa ka ce ga yawan asarar da aka yi. Dr. Kabiru Adamu kenan shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka. To gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga a sassan jihar daga karfe 12 na rana zuwa karfe 5 na yammacin yau Juma'a domin a baiwa mutane damar halartar sallar Juma'a. 'Yan sanda dai sun kama mutum 326 waɗanda ake zargi da balle shaguna a yayin zanga-zangar ajiya a jihar ta Kano. A jihar Jigawa ma dai duk da sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24. Wasu matasa sun yi zanga-zanga a wasu sassan jihar. Sai dai kuma a jihar Katsina mutane na ci gaba da harkokinsu a wasu yankunan duk da sanya dokar hana fita da gwamnati ta yi. To kuma kai tsaye daga Kano muna tare da abokin aikinmu Zaharaddin Lawal. Dini barka da aiki. Badriya barka ki da kokari. Yawwa menene karin bayani? To a halin da yanzu da ake ciki shine jama'a sun kammala sallar Juma'a kuma suna kokarin komawa gida wasu kuma suna harkokin su. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga a jiya a Kano, Comrade Aliyu D ya ce idan aka ɗage dokar hana fita daga yanzu a kowane lokaci to za su ci gaba da zanga-zangar su.
amma kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun kama mutum 326 waɗanda ake zargi da ɓalla shago da kwashe kaya, kuma a ciki abin takaici har da ƙananan yara da kuma mata. To amma game da kuma sassauta dokar, kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dederi ya yi ƙarin haske. Gwamnati ta amince da bawa dukkan al'umma lokaci na tsawon awoyi 5 wato daga karfe 12 na ranar yau zuwa karfe 5 na yammar yau don al'ummar su sami halartar masallatan juma'a don yin sallar juma'a. Ina daɗa jaddadawa jama'a cewa bayan karfe 5 ɗin dokar hana fita tsawon awa 24 za ta ci gaba da aiki. To Zaradini, ita kuma jihar Katsina fa me ke faruwa a can kawo yanzu bayan an ce an saka dokar hana fita? To daga bayanan da na samu dai shine jama'a suna harkokinsu a wasu sassan jihar, saboda kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bala Sa'idu Zango ya shaida da ba ko ina ne dokar ta awa 24 take aiki ba, ga abin da ya ce. An sa dokar hana fita a ƙananan hukumomi guda 33 daga karfe 7 na yamma zuwa karfe 7 na safe. A sana'a karamar hukuma guda ɗaya ta Dutsen ma a nan ne aka sa doka ta hana fita awa 24. Amma kamar me yasa ita Dutsen ma aka sa awa 24 ko sa'a 24? Eto akwai alamun wasu mutane ɓata gari ne suke nema su shiga cikin harkar domin su lalata dukiyar al'umma da dukiyoyi na gwamnati, amma gaskiyar magana a yau dai abubuwa na normal ko mina tafiya lafiya lau a nan jihar Katsina gabaki daya. Yan Zaradini, wani hali ake ciki kuma a jihar Jigawa? To a Jigawa dai kawo yanzu daga bayanan da na samu shine jama'a suna ci gaba da zaman gida. Harkoki sun tsaya cak tun bayan da zanga-zangar jiya ta haddasa tarzoma, ko da yake da safe rahotanni na cewa dandazon matasa sun fantsama a cikin gari, inda ake zargin sun yunkurin aukawa wani kamfanin sarrafa shinkafa a wani gari a Gujungu cikin karamar hukumar Taura, amma ana cewa jami'an tsaro sun ci karfin mutanen, sun tarwatsa su, kuma ana cewa ma an yi harbe-harbe, akwai fargabar wasu mutanen ma an same su. Na kira jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a Jigawa, yake ce min zai kira ni idan ya tattara bayanai, sai dai har zuwa wani lokaci da muke magana ban ji daga gare shi ba. To Zaradini, mun gode sosai kuma Allah ya tsare. To Abuja, babban birnin kasar ma dai jami'an tsaron 'yan sanda sun tarwatsa dandazon masu zanga-zangar da suka taru a wasu sassa na jihar. Za mu sake koma kan wannan, amma yanzu bari mu nufi jihar Kaduna, inda kungiyar jama'atu nasarar Islam a kasar ta yi Allah wadai da kashe-kashe da kuma kwashe dukiyoyin al'umma da aka yi a wasu sassan kasar sakamakon zanga-zangar da aka fara a jiya. A wata sanarwa da kungiyar mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sultan Sa'ad Abubakar ya fitar, ya kuma buƙaci al'ummar musulmai da su dukufa wajen gudanar da addu'o'i domin kawo ƙarshen wannan tarzomar. Ita ma majalisar koli kan harkokin shari'ar musulunci a Najeriya ta yi Allah wadai da wannan tashe-tashen hankula, kamar dai da za ku ji a cikin wannan rahoto da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kaduna. Ƙungiyar ta Jama'atul Nasarar Islam ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'ad Abubakar dai ta ce abin takaici ne irin abubuwan da suka faru tun daga farkon fara zanga-zanga a sassa daban-daban na Najeriya. A cewar Jama'atul Nasarar Islam, kamata ya yi al'umma su gujewa yin duk wasu abubuwa da ka iya jefa ƙasar cikin ruɗani. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakatare janar na kungiyar ta Jama'atul Nasarar Islam. Abin da ake gudun dai Allah ya kiyaye ga shi ke faruwa. An fara kashe-kashe, an fara bannar dukiya da ta da hankali da shiga cikin yanayin da ba a sanya al'amarin yake ba, shine ake kira cewa da Allah kai zuciya nesa. Abin sannu a hankali. Babu shakka, babu wanda ya isa ya ce ba a cikin halin ha'ula'i a wannan ƙasa. To amma tsirrai ya ɓaci hankali bai gushewa. To na ɗaya a yi haƙuri. Na biyu, rintuma wurin addu'a, musamman ranar Juma'a. Yau rana ce mai albarka, rana ce da Allah tabaraka wa ta'ala ke amsa addu'o'in bayi. Babu shakka in aka koma zuwa ga Allah da gaske cikin addu'o'i da ƙasƙantar da kai, to Allah tabaraka wa ta'ala zai yaye mana. Da kuma kira babu shakka ga shugabanni su ji tsoron Allah wurin bada jagoranci wanda yake nagartacce da adalci da bada haƙoƙi da ƙoƙarin yadda za a kawo sauƙin raɗaɗin wannan yanayi da ake ciki. Su ma talakawa su ji tsoron Allah. Ita ma dai majalisar koli kan harkokin shari'ar musulunci a Najeriya ta yi kakkausar suka ne akan yadda sannu a hankali zanga-zangar da aka ce ta lumana ce ke neman rikidewa zuwa tarzoma a wasu sassan Najeriya.
Sai dai a cewar majalisar baya ga gudanar da addu'o'i na musamman da kuma kira ga al'umma akan su kai zuciya nesa. Wajibi ne a nata ɓangaren gwamnatin ta gaggauta samarwa al'umma mafita, ba wai kawai raba kayayyakin abinci ba. Malam Nafiu Baba Ahmed shine babban sakatare janar na majalisar. Rage raɗaɗi ba shine maganin wannan ba. Dole ne gwamnati ta dukofa ta dubi yadda za a gyara menene sababin kawo wasu matakai wanda za ta iya ɗauka. In za a buɗe boda ne, in za a shigo da abinci ne, duk dai abin da za a yi da matsalan rashin tsaro. Inda babu matsalar rashin tsaro, da mutane da yawa za su iya tafi gonakinsu su yi shuka, su yi girbi, kuma da taimakon Allah aka samu damina mai albarka, abinci ya wadata. Kamar yadda ake cewa maimakon ka dinga ba mutum kullum kifi ya ci, ka koya mishi yadda zai koyi kama kifi, abin da ya kamata kenan. Yayin da aka shiga rana ta biyu na zanga-zangar dai, babban abin da 'yan ƙasar da dama ke fata shine samun sauƙin rayuwa na matsin da suke ciki sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya. To yanzu a Kadunar Najeriya da Talabiri a jamhuriyar Nijar agogo ya kama karfe 3 ne da minti kusan 16. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.